Labaran duniya daga AZ News Hausa. Kabir Bello Tukur. Hukumar hana fasakori ta Najeriya Kwastom ta fara sayar da shinkafa kan farashi mai sauƙi ga 'yan ƙasar nan. Matakin na daga cikin ayyukan rage raɗaɗi na tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Mai magana da yawan hukumar Abdullahi Mai Wada ya shaidawa BBC cewa shinkafar da hukumar ke sayarwa shinkafa ce da jami'an hukumar suka kama a lokacin da aka shigar da ita ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce hukumar ta kai shinkafar kotu inda suka samu sahalewar kotu domin sayar da ita ga talakawan ƙasar nan. Abdullahi Mai Wada ya ce an fara sayar da shinkafar a yau Juma'a a jihar Legas a matsayin gwaji kafin daga baya hukumar ta faɗaɗa aikin sayar da shinkafar zuwa sauran jihohin ƙasar nan da take da irin waɗannan kaya da ta kama. Kakakin hukumar ya ce suna sayar da buhu mai nauyin kilogiram 25 na shinkafar akan kuɗi naira 10,000. Harkokin kasuwanci sun tsaya cak a kasuwar Oluwole da ke Ogba a karamar hukumar Ojudu da ke jihar Legas sakamakon wani rikici da ya barke tsakanin Yarbawa da Hausawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa rikicin ya soma ne a ranar Alhamis da daddare lokacin da wani mutum da ake kira Abe ya sasanta takaddama tsakanin wasu Hausawa biyu da ake zargin wani mutum da ba a san kowane ne ba ya daba masa wuka tare da ya sadda shi kwance cikin jini. A cewar shaidu, Abe ya yi ta zubar da jini kafin daga bisani rai ya halin lamarin da kuma ya janyo faɗar ramuwar gayya tsakanin Yarbawa da Hausawan yankin. Harin da ya jawo lalata kayan abinci da na kayan miya da Hausawa ke siyarwa. Mai rajin kare kabilar Yarbawa a Najeriya Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ya koma Najeriya kusan shekaru 3 bayan da ya fice daga kasar zuwa jamhuriyar Benin. Wata sanarwa da kakakin Igboho din Olayomi Koki ya fitar ta tabbatar da cewa mai rajin kare kabilar ta Yarbawa yana Najeriya domin halartar jana'izar mahaifiyarsa da za a yi a garin Igboho da ke Ibadan. A wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an ga Mr. Adeyemo yana ɗagawa mutanen garin Igboho hannu yayin da yake shiga garin domin zuwa wurin jana'izar mahaifiyar tasa. Mahaifiyar tasa dai ta mutu ne a shekarar 2023 lokacin da ya tsere zuwa jamhuriyar Benin. Hukumomin tsaro a Nijar sun sanar da kama tarin makamai da harsasai a wani samame da suka kai a cibiyar rundunar tsaro ta Turai wato EUCAP Sahel, inda suka ce wani jami'in sojan Faransa ne ya shigo da su birnin Agadas. Sanarwar da ma'aikatan tsaron Nijar ta fitar ta bayyana cewa samaman da jami'an tsaro na jandarmai suka kai da kuma 'yan sanda suka kai a cibiyar dakaran EUCAP Sahel da kuma wani gida inda jami'in sojan Faransa suka yi zaman haya kafin korarsu daga Nijar ya ba su damar kama tarin makaman yaƙi da suka hada da jirage marasa matuƙa guda 4 da bindigu manya samfarin Oberland guda 20 da ƙananan bindigu na hannu masu sarrafa kansu guda 27 da harsasai manya da ƙanana kusan 150 da gurneti 53 da bindigogin harba rokoki da motoci samfurin 4x4 wasunsu ɗauke da lambobin bogi da tabaran hangen nesa guda 56 da riguna masu silke guda 170 da hular kwano 11 da wayar tafi da gidanka da sauran kayan yaƙi daban-daban. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci babban bankin ƙasa CBN ya biya wani bajamishe naira miliyan 63,700 da kuma dala 10,000 bisa kama shi da tsare shi da hukumar kula da ciki da fice ta Najeriya ta yi ba bisa ka'ida ba. A wani hukunci da aka yanke a ranar Alhamis, mai shari'a Inyan Eko ya umarci babban bankin ƙasa CBN da ya cire kuɗaɗen daga asusun gwamnatin tarayya da ke hannunta domin daidaita bashin da ya taso daga hukuncin 2021 da kotun alkalai ta kasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yanki. Mai shari'a Eko ya yi watsi da bayanin CBN na cewa a halin yanzu asusun gwamnatin tarayya na cikin gibi wanda hakan ya sa ba za a iya biyan dukkanin kuɗaɗen hukuncin ba. Bajamishan, wanda ya ce ya ziyarci Najeriya ne a wata ziyarar aiki, ya bayyana cewa yayin da yake komawa Kenya a ranar 23 ga watan Fabrairun 2020 jami'an hukumar kula da shige da fice ta Najeriya sun tare shi a kofar shiga jirgi. Ya ce jami'an na hukumar shige da fice sun kama shi sun kuma kwace fasfo ɗinsa tare da tsare shi a wani ɗakin da ke da cunkoso daga 23 ga watan Fabrairun 2020 zuwa 4 ga watan Maris ɗin 2020 duk da cewa akwai ƙa'idojin cutar corona a daidai wancan lokaci. Jam'iyyun adawa a Senegal sun yi fatali da shiga tattaunawar da shugaban kasar Macky Sall ya gabatar da yin taron tsayar da sabuwar ranar zaben shugaban kasar bayan da ya sanar da ɗage zaben a farkon wannan wata. Da alamu dai rikicin siyasar kasar Senegal bai kare ba bayan da 'yan takarar shugaban kasar 16 daga cikin 19
suka ce ba za su shiga tattaunawar ba wadda aka shirya gudanarwa a farkon mako mai zuwa. Ƙungiyoyin farar hula da dama su ma sun yi fatali da batun tattaunawar. Wannan dai ya biyo bayan jawabin da shugaba Macky Sall ya yi ta gidan talabijin a daren ranar Alhamis, inda ya alkawarin yin murabus a ƙarshen wa'adinsa a ranar 2 ga watan Afrilun 2024. Sai dai bai bayyana sabuwar ranar da za a gudanar da zaben ba. Mr. Sall dai wanda ke kan hanyarsa ta zuwa Abuja domin halartar wani babban taron ƙungiyar ECOWAS na fuskantar matsin lamba kan ya sanya sabuwar ranar zaɓe tun bayan da Majalisar Koli ta Shari'a ta ƙasar ta bayyana ɗage zaben a matsayin haramtacce. Kotu a India ta umarci wani gidan yari da ke jihar West Bengal ya canzawa wasu zakuna suna bayan wata ƙungiyar mabiya addinin Hindu ta yi koken cewa hakan sabo ne ga addinin su. Zakanya ta farko tun asali an laƙaba mata suna wanda ya samo asali ne daga abar bautar mabiya addinin Hindun da ake kira Sita, sai kuma zakin da ake kira Akbar wanda shi ma ya samo asali ne daga wani jagora na daular Mughal a ƙarni na 16. Ƙungiyar mabiya Hindu ta Bishwa Hindu Farashin ita ce ta ƙalubalanci hakan a kotu kan cewa sunan da aka baiwa zakanyar sabo ne a addinin Hindu. A ranar Alhamis kotun ta ce a daina sanyawa dabbobin sunayen abin bautar Hindu ko na annabawa musulunci ko manyan malaman kiristoci da na mutanen da suka lashe kyaututtukan Nobel da kuma na 'yan rajin kwatar 'yanci.